Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Kamar yadda muka yi bayani a cikin groups da channels mu na Gabas Global Ventures Channel da Legit NFT Mining and Crypto Airdrops, za mu ga cewa mun yi bayani akan waɗanda suke son yin purchase na Catizen ko in ce purchases na Fish da BKT a cikin Catizen. Yin amfani da Telegram Star shine abin da ya fi sauki insha Allah. Don akwai sauki sosai akan yin amfani da Telegram Star din akan mutum ya rika amfani directly da Ton. Mun yi bidiyo a baya na yanda ake sayan ita kanta Telegram Star, sannan haka mun yi bidiyo ne yanda ake purchases a cikin Catizen wanda yawancin su duka da ba da Telegram Star bane da Ton ne. So a yanzu idan zaka saya ita wannan Telegram Star din ka yi making purchase kamar na $4 na wannan package din na $5 ko kuma na $2, abinda zaka yi shine na 0.2 ton ko kuma na 0.8 ton. Abinda zaka yi shine directly zaka je cikin Fragment. In muka duba zamu ga link na Fragment na sa mana, wanda idan muka danne shi zamu ga link din nan fragment.com. zaka iya bude shi akan kowanne browser naka ko kuma ka bude shi directly akan Telegram browser. So idan ka bude shi akan Telegram browser naka ya bude, kamar yadda dai na shayi mana bayani a baya, ita Fragment tana da wani tsari wanda dole sai ka yi connecting Telegram ɗinka ka kuma yi connecting wallet address ɗinka. Idan ka duba option ɗin zamu ga anan ƙasa gashi akwai wannan Telegram ɗinmu is connected, wato Nura Alhassan, sannan anan sama shine inda ake connecting wallet shi ma. Idan muka yi disconnecting wallet ɗinmu anan wurin zamu ga sai mun ƙara connecting wallet. Idan ka zo kana shigowa misali anan gurin kace kana so zaka saya star, gashi inda bangaren star yake. Idan ka taba gurin wannan bangaren star gashi zaka ga ya nuna maka cewa sai ka yi connecting wallet. So sai ka yi clicking ka je ka yi connecting wallet, sannan idan baka yi connecting Telegram ɗinka ba, kamar yadda na faɗa, shi ma dole sai ka yi connecting Telegram ɗinka. So idan ka taba zuwa ita wallet ɗinka zai baka dama ka yi approval na wannan connection ɗin a cikin wallet ɗinka. Sai ka yi approval na wannan connection ɗin. Make sure ka tanadi adadin ton da kake so zaka saya wannan Telegram Star ɗin. So kamar yadda muke gani yanzu gashi mun yi connecting wallet namu, kuma da zaran ka yi connecting wallet naka zaka ga ya bude maka ka sanya recipient, wato idan buy for myself ne sai ka taba buy for myself, idan kuma wani username ne zaka siya sai ka sa username na Telegram din da kake so zaka siya wannan adadin star. Shikenan anan wurin zaka zo ka selecting adadin amount din da kake so zaka siya. In muka duba zamu ga akwai guda 50, 75 ga 250 da sauransu. Let's say idan zaka siya guda 250 ne, zaka ga price ɗinta is only 0.69. So gashi yanzu idan mun yi selecting kamar yadda faɗa mana zamu ga 0.69 ko 0.7 bai kai ba, wanda package ɗin da zaka siya da 250 star idan da ton zaka siya zaka ga sai ka biya kusan 0.8 ton. Ka samu saukin kusan 0.1 ton, wanda 0.1 ton it makes sense because it is more than $1. So saboda haka tabbas akwai sauki insha Allah idan zaka yi amfani da Telegram Star din. So yanzu let's say misali ne yanzu ina so zan saya star din guda 300 ne. So anan wurin zaka iya zuwa ka rubuta amount na adadin star din da kake so zaka siya. Gashi misali 300 star. So idan ka yi scrolling zuwa ƙasa za ka ga gashi anan wurin sun baka dama buy Telegram Stars. Shikenan sai gashi nan 300 ya hau, gashi nan 300 Telegram Star gashi for Nura. Saboda gashi nan abin da za a dauka 0.83 I mean. Shikenan idan ka ce buy, da zaran ka yi clicking buy zai yi redirecting ɗinka zuwa ita Tonkeeper ɗinka domin ka yi approval na wannan transaction ɗin. Kamar yadda muke gani gashi yanzu ya kawo mu cikin Tonkeeper ɗinmu, gashi kuma ya bamu dama mu yi approval na wannan transaction ɗin. Adadin abin da za a ɗauka gashi nan $4.49 na 0.83 ton kenan. Shikenan sai ka yi approval na wannan transaction ɗin. Kamar yadda muke gani gashi mun yi approval ɗin shi, mun shigar da ton print. Haka idan pin ɗinka ne zaka shigar da pin ɗinka. Da zaran ya yi completing wannan transaction ɗin zai yi redirecting ɗinka. Shikenan sai ka koma cikin Telegram, cikin wannan browser naka wanda kake making transaction din a Telegram ne. Haka idan ma kuma a normal browser ne ka bude, kamar yadda muke gani gashi ne yanzu transaction din is recording in the blockchain. Saboda haka da zaran ya gama recording zai yi approval, zamu ga yayi confirming wannan transaction din, ya purchase din mu yayi approval insha Allah. So gashi kamar yadda muke gani the purchase is approved. Gashi nan 300 Telegram Star for Nura Alhassan. Gashi nan is purchase. Gashi nan buy more ko kuma open chat with Nura Alhassan. Idan wani ka siyawa zaka iya open chat with him insha Allah. So shi wannan shine yanda ake sayan star din. Bayan ka riga da ka saya star ɗinka insha Allah sai ka je ka bude shi wannan Catizen account naka domin ka je ka yi purchase naka. Idan muka duba zamu ga yanzu ga Catizen namu, zamu bude Catizen bot namu insha Allah. So da zaran Catizen bot naka, so gashi yana kan budewa. Da zaran ya bude, gashi idan ya bude sai ka tafi gurin shopping. Gashi yanzu directly zamu je wurin shopping, wanda anan ne ake waɗannan purchases inda abin da kake so ka siya. Wanda idan muka duba zamu ga akwai waɗannan valuable purchase din, wanda akwai wanda ake saya akan $1, wanda kifi ne guda 600 da kuma mage guda 100. Sannan akwai wannan da ake saya akan $5, wanda kifi ne guda 3000 da kuma mage guda 500. Wanda idan ka taba zaka ga yanzu haka shine wanda nake so zan yi purchasing. Gashi idan zamu siya da Telegram Star
za mu ga 250 Telegram Star ne za mu biya, wanda idan da ton ne kuma sai mun biya 0.8 ton kamar yanda na nuna mana. So gashi nan kawai sai dai ka yi clicking wannan wurin option na Telegram Star. Gashi in muka duba za mu ga available balance namu muna da star guda 301, shikenan sai ka ce confirm pay. Kana ce confirm pay shikenan gashi nan har ka riga da ka saya abinka insha Allah. Za ka ga kifinka nan guda 3,000 da kuma mage guda 1,000. Insha Allah ka riga da ka yi purchasing. So wannan shine yanda ake yin waɗannan purchase da shi Telegram Star insha Allah. Sannan sai idan misali yanzu kamar shi wannan Telegram Star din da ka saya, kamar shi wannan kifi da ka saya guda 3,000, amfanin da zaka yi da shi zaka iya zuwa ka yi fishing, sannan zaka iya sayan mage da shi. Sannan wurin sayan mage a nan gurin idan muka duba zamu ga a wurin N ne a wurin pit ne ake zuwa a saya mage. So idan ka tashi zaka saya mage zaka ga mage guda ɗaya a nan gurin mai 48 sai na biya kifi guda 594, haka mage mai lamba 47 sai na biya kifi 577. So akwai valuable da ake samu wanda maybe misali yanzu idan na fita baran dawo za ku gan shi wanda zaka saya package ne na mage ake bayarwa a kullum, wanda zaka ga yafi zama more valuable than waɗannan. Idan ka shigo zaka ga an watso maka shi kamar yadda muke gani, gashi yanzu anan za a ban mage 999, kusan almost mage guda 1,000 kenan akan kifi guda 1,000 katal. Kun ga duk mage ɗaya za ta tashi akan kifi guda 1 kenan. So wannan yafi gaskiya arha sosai da sosai. Sai mutum ya samu ya saya shi irin wannan package ɗin da ake nuno maka, wanda yanzu bayan na saya wannan still in na ƙara fita na daɗe ban dawo ba zai ƙara taruwa. So wani zai yi tunanin cewa ita wannan magen misali yanzu ta yaya ne zaka iya ƙarar da mage guda 1,000, wanda yanzu gashi ina da mage guda 1,400. So idan muka duba zamu ga already ina da Autobot, wanda gashi shi wannan Autobot ne haka na tsayar da shi. Za mu ga yanzu idan kake zuwa kana ta haɗa masu lamba iri ɗaya ne, kamar haka kana yi manually, kana dubawa ina mai lamba kaza take ka haɗa. Kamar yanzu misali ina mai lamba 42 ga mai 42 da mai 42 su da kansu za ka ga suna nuna maka haɗa. Sannan ka ƙara duba masu lamba iri ɗaya ga mai 41 da mai 41 a nan, isa ma misali mu haɗe ta. In ta ba mu 42 sai mu ƙara duba masu lamba iri ɗaya mu haɗe, kamar ga mai 43 da mai 43 nan, ga mai 41 da mai 41. Za ka ɗau lokaci kafin ka cinye. Amma idan wannan Autobot ɗin ne, wanda shi kuma Autobot ɗin kamar yadda muka faɗa tun a baya ana sayan shi ne akan kifi guda 3,900. Za ka ga idan ka kunna shi sharp gashi za ka ga yana haɗe maka waɗannan maguna ɗin insha Allah. In muka duba za mu ga gashi nan gashi nan sharp idan ka bashi 2 minutes ya haɗe maka wannan guda 1,500 ɗin da kake da su. Wannan shine insha Allah hanyar da mutum zai biya ya yi purchasing waɗannan maguna, ko in ce ya saya package na mage da kifi kuma a cikin farashi mai sauki insha Allah da Telegram Star. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.